Um, Let me go in Hausa, bari in tafi. Let me see in Hausa, bari in gani. Let's go in Hausa, mu tafi. Leave me alone in Hausa, ƙyale ni kawai. Take care in Hausa, ka kula. Take it easy in Hausa, ka yi a hankali. Take it out in Hausa, ka tafi da shi waje. Take it in Hausa, karɓa. Talk to me in Hausa, ka min magana. I'm thinking in Hausa, ina tunani. Thank you for watching. Thank you.